je ku san abin a bisa yadda ya dace, domin harka duk da ta shafi mu'amala ta dukiya to ta ɗauki wani salo. yanzu kuɗi sun koma virtual money on the internet. yanzu kuɗi ba waɗannan takardu da ke aljihunka ne kuɗi ba. yanzu kuɗi sun koma lissafi tsakanin 0 da 1 ne, sun koma wani yare ne wanda kai baka sani ba. a ƙarƙashin wannan ya wuce sanin mafi yawancin malamanmu an wuce da sanin su ba su san wannan ba. kai ko ka san cewa a yau daga cikin 'yan boko ma'aikatan gwamnati da suka karanta accounting ko accountancy akwai wanda ma bai san cewa kudin nan da ke bankin su in dare suna shiga suna kasuwanci su ciyo riba su dawo ba? na'am, virtual money on the internet. suna zuwa suna self transaction, ma'ana su da kansu su shiga kasuwar duniya da daddare su je su kasuwanci da kansu su samu riba ko kuma su dawo da faduwa kafin gari ya waye a zo a ci gaba da normal operation da su kuma. wannan ba waiwai ba ne, haka ce take faruwa. in abin ya wuce da sanin ka kai dan boko kai ma ka zama outdated. ko kun fahimci wannan da kyau? to yanzu waɗannan